Batch Film Production. A gaskiya tun da nake a harkar ta industry ban taba farin ciki irin wanda ne a yanzu ba. Sakamakon ko a baya ina ta jin cewa haka za ta yi kasancewa a shi mafarki zai zama gaske, yau ga ita kasance Batch Film Production yana kaddamar da kayan aiki manya-manya wanda idan a Kano ya fito da su kowa sai ya firgita. Ban ware kamfani ko da ƙwaya ɗaya ba, domin kayan aikin da muka fito da su sai da muka shirya, wanda ake cewa murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Wato ko wannan kayan aiki da suka fito muna gayyatar dukkanin wanda ya san cewa shi dan Batch Film Production ne, da wanda ya zo da kuma wanda bai zo ba, a isan masa da sako ya ji a kunnuwansa. Ki zo ka zo mu zo mu haɗu, muna da manyan ayyuka da za mu fara a wannan kamfani wanda zai sa mu cimma gaba, ya zama mu shine ci gabanmu ga dukkanin wanda yake da niyyar neman ci gaba a harkar nan. Kuma ina roƙon mutane da Allah dukkan wani munafunci da sauransu da abubuwa da aka ji a baya a bar wannan magana, a tsaya a nutsu. Yanzu mun fito da shirin za mu aiwatar da ayyuka a wannan kamfani kuma ba wasa muka zo ba. Sannan ina sanar da mutane cewa muna da sabbin fom da za mu tabbatar da shi a wannan kamfani, za mu kaddamar da shi cewa yanzu za mu tace mu rere mu tabbatar da waye ke da haƙi da yin abin waye ba zai yi ba. Saboda kai da ganin wannan abin ka san ba wasa ka zo ba, miliyoyin kuɗi aka kashe aka zuba aka sai wannan kayan, don haka ba ruwanmu da wani magana ta wasa a cikin wannan al'amari. Hakan ya sanya farin ciki. Kowa barka da zuwa wannan kamfani da ya sake backup. In ana sanin backup shine backup, duka mun yi workan back na layin mu. Batch Film Production ta dawo, da haka ina kira ga duk wannan kamfani wanda bai zo ba, dan Allah a isar masa da sako cewa Batch Film Production ta yi backup, ta yi ainihin lambobinsa sun dawo complete. Da haka ina ganin cewa akwai wani mutum wanda ya zo tallafa mana, dama hannuwa ne suka katse mana bamu da fuka-fukai. Fuka-fukanmu sun zo shine Mahmud English Academic. Ya samu mana da abin da muke so, ba abin da ya rage mu da shi sai dai kawai mu zo mu sa karfin mu da abin da muke ganin da mu dan sa, amma an gama mana komai fim sai dai in ba za a yi ba. Haka ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya sa mu dauki abin mu ma kamar yadda ya dauka, saboda mun ga dai abin da aka shi. In mun zo mun dauki abin nan wasa to mun dauke shi wasa, in muka dauka da gaske wallahi duniya ta san su waye ba su yi. To da farko dai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan babban rana, domin gaskiya dai babban rana ce a gurin dukkan wanda yake dan Batch Film Production. Saboda gaskiya dai da bakin ciki na zo gurin nan, amma sai na duk wani abu da yake raina ya washi, sakamakon abubuwa da na gani ga sunan wanda wallahi ko mafarki na yi zan kare ta kaina. To sai gashi kuma ba ma mafarkin ne boye na zo na ga dai gaskiya abin da ya kaitar da ni ga abubuwa barkadai wanda duk a Kannywood dai dukkan wanda aka ce producer ne shi, wanda yake mallakar kaya, wallahi ko shi aka ce kowaye shi ya ce wannan kayan dole a jinjina mai. Balle mu da ba a samu ba, yanzu muke fatan za mu taso, kuma wannan nasara ce ta farko a cikin wannan kamfani. Saboda Allah muna ƙara yi wa Allah subhanahu wataala godiya, Allah tabbatar mana da nasara. Sannan kamar yadda aka faɗa, dukkan wanda yake dan batch, wanda yake a da, wanda ake da tafiya da su, to ba wai an rabu bane ba, a ya dawo a koma tsintsiya madaurin ki daya. Za a daura sabuwar tafiya wanda yanzu yanzu aka fara, wanda in dai aka yi aiki to na san kowaye a Kannywood insha Allah sai sun kiyaye wannan aiki. Godiya ga Murtala Buri da suka ba da wannan gudunmawa ta su 100% da dai wa'anda wannan ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya na yi matukar farin ciki sosai da sosai sakamakon zuwa da ne sodili daga abubuwa yadda suke tafiya. Gaskiya na yi farin ciki sosai, ubangiji Allah ya sa wannan gaskiya na yi farin ciki a yau
duk da tunda nake ban taɓa yin farin ciki a film production ba irin ta wannan rana. Ina jin labari sai yau na gani. Dama ta bature yana cewa mu kuma Hausa muna faɗa slow and steady win the race. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba je ba. Ciyaman ɗinmu mai girma Muttaka Buri wanda aka fi saninsa da inkiyarsa kenan. Dama yake cewa sannu a hankali wannan kamfanin namu zai kai mu ga wani gaci wanda in muka sa haƙuri duk Najeriya sai an samu kuma har da ƙasar waje. Wannan wani ɗan godiya zan yi babba amma a cikin sakan uku mai girma babban ciyaman ɗinmu shine dai zan ƙara gaya muku Muttaka Buri. Farko dai zan fara gode wa Allah subhanahu wataala wannan dama da kuma nuna wannan rana. Godiya ta farko zan gode wa Malam Mahmud Best Academy da shine mutumin da ya fara saka wa mutane niyyar cewa harkar nan da gaske ake. Sai kuma zan gode wa Muttaka Buri shine sakan fasolin da shi ma ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Sai kuma yan uwa abokan aiki su Mr. Man da dai sauran mutane da muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana na su garga. Muna gode wa Allah ya kama wannan lokaci kuma ni Sani Sagir Sani ina jan kunnen yan uwanmu da mu kasance masu addu'a a koda yaushe. Addu'a ita kama wannan mataki. Idan har da ba addu'a to ba za mu zo wannan mataki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna mai godiya ga Ubangiji da ya kama wannan rana wadda ta kasance mai kama da mafarki kuma ba mafarki ba ne. Rana ita ce ake ta jira ga ta ana gobe jibi to ga shi Allah ya kawo mu. To fata na Allah ya ba mu ya sa a samu nasara akan dukkanin abin da aka je nema. Kuma sannan ina ƙara jawo hankalinmu ga mu 'yan kamfani da Allah mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwa mu sosai kamar yadda muka saba a da ya abin da na members na kamfani. Ina farin ciki da wannan lokaci da aka yi min waya daga gida na zunatar da irin wannan abun alkhairi. Gaskiya na ji daɗi sosai. To kira na kuma ga members da zai wuce ce da Allah a kula sosai. Idan ka ce za ka yi in ba za ka yi ba za ka yi ba. Saboda haka wannan kamfani ba da wasa muka zo ba a yanzu. Mun dawo kowa da kowa ya dawo sakamakon yanzu da gaske ake. Shugaban mu Ciyaman Muttaka muna godiya, Allah ya ƙara arziki. Shi kuma babban yaya ina masa godiya shi ma da ya farfado da mu muka da kan wannan harka. To Allah ya saka da alkhairi. Ya ubangijin Allah ka taya mu riko, ka sa albarka a wannan kaya, mu aiki lafiya mu gama lafiya. Ina miƙa godiya ta ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala sannan kuma da 'yan kamfanin Batch Film sakamakon samun wannan kayan aiki da aka yi. Yanzu Batch Film ta riga ta taso ta farfado, yanzu ga manya-manyan kayan aiki tana kaddamarwa wanda a cikin Kannywood ko ina za ka iya shiga da wannan kaya. Za mu iya buga da kowane kamfani. Ina miƙa godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala